Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Ina yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuke gani yau na sake wato ainihin an tayo muku da wani fim mai suna Ruguzau. Fim ne wanda Sultan suka fassara shi zuwa harshen Hausa, kuma fim ne wanda gaskiya za ku yi matuƙar jin daɗin shi sosai, kasancewa ya samu ingantacciyar fassara haɗi da fim ɗin kuma yana da kyawu sosai. Kafin duk mu je kan da za a yi ku kalli shi wannan fim ɗin har a koda yaushe ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura cikin lokaci. Bayan duk kun gama wannan kai tsaye za ku je ƙasan description ɗin wannan bidiyon za ku duba inda aka rubuta India Hausa 2022, za ku ga link a ƙasa, wato ainihin sai ku shiga wannan link ɗin kenan. Da zaran kun shige shi kamar yadda kuke gani za ku jira shi ya buɗe, da zaran ya buɗe kamar yadda kuke gani a nan za ku duba inda aka rubuta sauke a nan, wato sai ku shige shi domin ku sauke shi wannan fim a cikin wayanku. Yawa kamar yadda kuke gani da zaran kun shige shi kai tsaye zai kawo ku nan inda a nan ne fim ɗin zai buƙaci ku sanya password kafin duk fim ɗin ya ba ku damar sauke shi a cikin wayanku. To abin na gaba da za ku yi shine nan za ku danna nan, sannan ku juya keyboard ɗin wayanku ya koma lambobi. In kuma dama already akwai lambobi cikin keyboard ɗinku to shi kenan ba sai kun yi wannan ba. To abin na gaba da za ku yi nan shine za ku saurari password ɗin da zan faɗa muku, wato ainihin zan daddanna a nan. To idan kuka gane shi exactly kamar haka nan ɗin sai ku ɗauke shi ku yi amfani da shi sai fim ɗin ya ba ku damar ku sauke shi. Kai tsaye bara mu fara, za ku fara danna 2 kamar yadda kuke gani, sai ku danna 3. Bayan kun danna 2 da 3 sai ku ƙara kuma danna 6, sai ku ƙara kuma danna 5, ku danna 1. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne cikakkun lambobi guda 5 waɗanda za ku yi amfani da su. Kamar bayan kun gama daddanna su kamar yadda kuke gani sai ku duba inda aka rubuta alamar enter, sai ku shiga domin sauke shi wannan fim ɗin a wayanku. Da zaran kun shige shi kamar yadda kuke gani ga dai hoton fim ɗin nan, sannan ga inda aka rubuta alamar sauke a nan, sai ku shiga domin ku sauke shi wannan fim ɗin a cikin wayanku. Mun gode a koda yaushe da bibiyar wannan channel tamu ta Abdul TV, naku Abdul.